Najeriya tana yin asarar dala miliyan 74 kan harkar man fetur a kowace rana. Wani bincike da ƙungiyar Bazar IT ta Najeriya ta wallafa ta bayyana da gwamnatin Najeriya ke asarar dala miliyan 74 kowace rana a shekarar 2022 sakamakon raguwar yawan ɗanyen man fetur da ake haƙowa a ƙarƙashin mulkin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Zargin da ake na samun raguwar man fetur ɗin a ƙasan baya rasa nasaba da yawan fasa bututun man fetur ɗin da masu satan mai ɗin ke yi a yankin da ake haƙo man, lamarin da ya ƙara dagula lissafin kuɗaɗen shiga a ƙasar. Rahoton ya ƙara cewa, shin ko kun san cewa Najeriya na yin asarar dala miliyan 74 a kowace rana a cikin shekarar 2022? Saboda raguwar ɗanyen man fetur da ake haƙowa a ƙasan. Gwamnatin tarayya ta yi hasashen haƙo ɗanyen mai a kullum wanda zai kai ganga miliyan 1.88, amma yanzu ƙasar na samar da ganga miliyan 1.14 ne kawai a kullum, wanda hakan ya janyo asarar kusan 740. Yayin da yawan man fetur da ake haƙowa a kullum a watan Janairu ya koma ganga miliyan 1.33, ya kuma ragu zuwa ganga 937,766 a watan Satumba na shekarar 2022. Yawan ɗanyen man da ya ragu a shekarar 2020 ya kai 546.52. A shekarar 2022 kuma ya yi ƙaranci inda aka samu 417.20. Haka zalika 'yan Najeriya na shan wahala wajen samun man fetur ɗin a gidajen man a faɗin ƙasar a 'yan watannin nan. Duk da ikirarin da gwamnatin ƙasar take da cewa tana da isasshen man fetur ɗin a hannunta, ana ci gaba da fama da matsalar ƙarancin man fetur ɗin da kuma wutar lantarki a ƙasar. Da ƙungiyar dillalan man fetur ɗin ta Najeriya wato MOMAN ta danganta matsalar ƙarancin man fetur ɗin da ake fama da ita a ƙasar kan tsarin jiragen ruwa da kuma rashin isassun manyan motocin da suke raba mayukansu a gidan mai a faɗin ƙasar. 'Yan kasuwa sun bayyana cewa dai tashin farashin kayayyaki da kuma tsadar farashin canji na ci gaba da matsa lamba kan ayyukansu, tare da yin tasiri kan farashin man fetur ɗin a Najeriya.